alkaula ke sashe gun zamana nan zamana kowa ya zamana zamana mu zauna kai mu zauna ku samu hidimomin mu abun magana wajen wajibin gudana sai Muhammad Al-Ahad ya domin ku zauna gane da kuwa da kuma buɗe kunnuwa da buɗe kusata sako gane daga gudanar da sabon gudawa da aka haɗu a wannan kamara tsari albarka da sa biyar gudanar da wanda suke wajen nan kafin ya ta shiga saboda haka a inda aka samu wani guda ɗaya kan a wani Allah ubangiji kuke kofofin rahamar a inda aka ambaci wani tsari guda ɗaya a wannan wajen Allah ubangiji kuke kofofin rahamar su ina ga inda aka tattara auliya da yawa baki ɗaya yana gaya mana lokacin da iman kwana da wasu daga cikin ɗalibai ƴaƴansa da za su harka cikin magana da ya faɗa ya ce ku sani cewa na neme a wajen Allah tun kafin da same ku akan ku zama wani ya ci sauki kan wato duk wani ɗali da ya ba mu hannu sai haifa dama shehu ya nemi ya zama wani ɗali wanda ba ya ba iya kwatanta shi da sauran wani mutum wanda zai wata wani duka fi da zai kuma ina ganin sai kuma na sa sunan mutum da har cikin zuciya ta ina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi saboda haka dan uwa mu da ni saurari sakon da mun gani sai gabatar a gare mu mu dauka cewa sako ne daga gudanar da Islam radiyallahu anhu kuma duk wanda ya dauke shi idan da hakika ya sakon da Islam radiyallahu anhu da haka yana da kyau mutum da nazari kuma ɗauka cewa wannan waje bai zuwa irin wannan abu ba ƙaramin abu bane a duniya ba ko ina ake samu a duniya ba haka ba haka a sarki da ake samu irin wannan saboda haka kamar da yadda suka saba suna karanta murna da wannan babban alkhairi da Allah ubangiji ya sa kuka ɗauki nauyin kowane lokaci da fi ba innan na ke da wajen bawa saboda haka wannan dama abin da aka saba kenan a kai ana magana ana cewa wai idan giwa ta haifi kanta idan ta tashi addu'a abin da za ta ce Allah ya sa ni tsawon rai amma wai ba sai ba sai Allah ya sa ni girma ba a'a shi ba ne girma to ai ba sani da ma sai girma ai dan girma wannan shine abin da ke abin saboda haka ba ma mamaki dan mun ga kayan mun da shi a kuma saboda sanin jiwa da haifuwarta da ba ba ne kan ba sai jiwa to da ita da jiwa ta haifuwa Allah ya sa ya tsawon rai dan ta girma ta Allah ya sa ya girma dan ta girma ka wannan bashi za ka ga ya girma dama da dama ya girma saboda haka gudanar shi ne ya ba mu hannu a izinin khalifa da sauran sadat da suke nan wajen za mu nemi da سيدة أم هاني رضي الله عنها سيدة رحمة يا رضي الله عنها أو ربنا بنتين لكما ثورة دنيا آجلة نموذج الشيخ رضي الله عنه ثورة جماعة ولد دقيقة نوع ونوع وجه نام كما كنت أقول مكانا نموذج الشيخ أبنان ومن كل ساقم لدي سرمنا نوع وجه ناسم كما تجمع لكما كنت أبو بوان دفاع wannan a gyara gyara in za a yi magana a kan shehu rabin lafa wanda zai magana
ya san magana alƙur'ani a gaba da shi kuma da haka abu na cikin alƙur'ani ya ce khalifa ya ba wani wanda zai tuɗe da karatun alƙur'ani domin ya zama shi ne abin da zai tuɗe komai daga nan kuma sai a ci gaba na الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا بدر ما ودعك ربك ما قدير ولا تطع لك يقول ولسوف يؤتيك ربك وترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائدا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Duniya haka da ne wannan sisai gari ka shiga
taro da wuce wa'azi ba ko wa'azi gaba daya kaf yana cikin kurwani taro da wuce magana ba wanda ne mata da sai a hakikatan yana wanda ya nuna maka samun don Allah kuma wannan duk yana cikin kurwani wadda haka wannan taron cikin wani ma'ana ruwa wadda kenan cikin uku ne cikin daya saboda yanke uku sai a fahimta menene ake nufi cikin hukum yanke hudu kuma za a iya gane a fahimta menene ake nufi cikin hudu ba kuma ba mu san biyar ba ba mu san biyar ba hudu ba mu sai رابعة الحقائق إن أقصى مقامي بالحقائق أن أراك كي gaskiya na hudu duk abin da nake neman cikin gaskiyoyi guda hudun gaba daya na gane shi na farko da na biyu da na uku ni ba ruwa na da wa'incan uku duk abin da nake neman cikin wa'incan uku yana cikin na hudu domin shi ne akirin tattaliyaci wanda daga shi ba wani tattali kuma wanda zai sake ainihin gaba daga ba a fara ba za a sai wani barara ne wanda yake zuwa senegal ko barara ne yanci da zo ka ne shehu da ke da shehu ya ina son kai mun addu'a wani bukatar da ke bukata a wurin kai shehu yake menene wannan bukatar ya ce ka lamunce mun hidimin ne Allah ya harba a abin senegal abadan da lamunce mu kan mutanen senegal sun taba gane kai wani yau yake a wannan lamarin yana da yau yake ai shi ne maslaha mu domin duk lokacin da mutanen senegal suka gane kai waye mu larabawa daga Mauritania daga Algeria ba za mu samu mu tsaya ko mutane kama balle mu shiga mu gaishe ka ba ba ya gane saboda mai saboda alƙulmu hijabu kuma shi soyayya kala biyu ne soyayyan da shehu yake maka haka da soyayyan da kai yake mashi alhubbul kabiri إلى الصغير لا ينفع إلا بحب الصغير إلى الكبير. soyayyen da karamin yake babba shi yake amfani amma babba kam yana kan kowa kai wai baka jin labari ko kun gani da idan fa malam alade ba alade kun san alade ba kuna ganin shi a Najeriya ko ina yana yawo yana cin abinci yana sha ruwa yayi kato in ka yanka shi ma kaga yayi mai da yawa wa yake kula da alade ba Allah ba to za a ce Allah baya son shi ai shi halitta shi ya bar shi to balle ma kai Allah kan yana son kowa amma kai kana son Allah nan ne maganin yake to da ka duk soyayyen da shehu yake mana ni Ibrahimu
Yes. kiyama zan tashi cikin garin Hausawa saboda ni Ibrahim Bahaushe ne da tashin kiyama ba ruwana da Kaulaha ba ruwana da Makka أتيتك برا ثم بحرا وطاهرا أتيتك برا ثم بحرا وطاهرا نوع الحب kuma cikin tafsirin shi Ibrahim yana cewa akwai wata aya cikin Taurata na annabi Musa inda Allah yake cewa na zo Sham daga Sham No, babu gudu. sai na wuce Gyara ne. Za su gyara. Gyara suke fa. daga Baitul Maqdis Da gyaran da yake burin ne amma. sai na ga sama ba zai mu ba sai na wuce sai na zauna Farana A ba da hanya kai. A ba shi hanya. Farana ma'ana mafi kenan zuwan annabi Musa ba da zuwan annabawa shi ne Allah yake fassarawa abin shi ne ya zo أتيت شام ورحلت إلى بيت المقدس ثم استقرت في فاران نادوا شام نادوا بيت المقدس yanzu kuma na dawo na zauna Farana wanda shi ne garin da nan zan zauna kafin in tashi in je inda daga nan kuma magana ya tare shi shehu radiyallahu ta'ala wannan diwani wanda ya ba mu shi ne saboda mun tarakki da shi mu ci gaba da shi ya ba mu shi ne saboda ya tsara mana soyayya da kusanci da annabi Muhammadu domin na ci ne Ibrahim a kunne na wanda yake kamar ni Abdul Ari yanzu inda ke na ji shi Ibrahim a kunne na sai a yi mamaki domin za a yi ta a yaran duniya yana ya ɗaukuwa a wa'adai na wasabiyar baka karanta shi ba ai sabiyar da gidan shi ne wawa amma sabiyar da gidan shi Ibrahim babban malami yau yana cewa radiyallahu ta'ala anhu وقل ومهما يقول لا سبيل لوصف من تحبه وقل لا أراك سواك ويجوز لي وتم قال صلى الله عليه وسلم زي ما تجد حدا الله har na kai wani harara zan ce ina magana da Allah ya Allah ya Rahmanu ya kaza ya kaza ya Salamu ya Muhammadu ya Aziz ya Jabbar ina tsayaban Allah in na gama yabe yabo na gama komai sai manzo Allah ya buga kafa da sai ya dariya ya ce ai wuri na take ai ba kai can ba wuri na take kai shi ya ce lala ana da su ni ba Allah ne ke nema ba sai ne ke nema in na dauka na ga Allah na ga kowa na ga kowa duk abin da mutum zai nema a duniya in ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ya kare amma bambancin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a kanin su ba wanda zai gane domin akwai harara wanda in ka je ka kai wurin babu kai kuma ba bayani kai din babu to inda ka kasance kai babu kai to bayani mai za ka yi duba mai za ka yi ai sai ka zama akwai ka sannan za ka yi tunani soyayya ko kasancewa ko ci gaba ko kuma baya ko bari ko ja ko baki amma babu kai ai magana ya kare da za ka zama ta amfani ka ba sai ka
wadda haka shehu yake cewa Allah ta wata ta'ala ya bar cikin Al-Qur'ani wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan masallaci na Allah ne karkai kuskure da kira wani abu wanda ba Allah ba cikin masallaci malamai alaramma ba ka da shi ba Allah bai ce kar a kira sunan wani ko wani cikin masallaci ba to ni an ce ashhadu an la ilaha illallah me kawo anna muhammadan rasulullahi kuma bayan an ce kar ka kira kowa shi wala tad'u ma Allah ahadan shirka tambayar ku daga shirka ne ba an ce manzo Allah dan Abdullahi da Aminatu al-Abi da Makka ba mutum ne a bauta ma Allah kawai shi ne ya kamata kar a shirka kuma Allah ya ce kar a kira kowa a masallaci kuma sallanka ba za a karbe shi ba in cika ba in ka gaida Allah sallan ba zai cika ba sai ka ce tahiyatu lillahi tahiyatu lillahi tayyibatu lillahi assalamu alayka ayyuhal nabi kuma shi Allah gaba da ya kaf cikin sallan ba a ce masa assalamu alayka ba Allahu akbar Allahu akbar Allahu alayka Allahu alayka naji babu manzo Allah kawai ya kace ma alayka أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين هناك أقول لك كان الله لما الله أنت بدأت جنبا tunani baya kai ma karatu baya iya zuwa wurin wata soyayya ce wanda abin da Allah ya yi wakil ku yi na gaba daya da azumi da zakka da haji da sauransu duka ba a taba ji Allah yana yi ba ya yi amma yana salatu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan shine ma'ana ibadatuka minka ilayka ibadatuka minka ilayka كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا سيتي إنا كنا فاعل أكيد لا أداودسوا الله يتأكد إنا كنا فاعل سيتي إنا نفعل فاعلين حال كوننا فاعلين سودا تدعى من كتبين ما قوي ini sahabat soyayya manzo Allah ya gama samun bukatar da duniya da lahira kuma manzo Allah nan diwanin ba dole ba ne a fahimta abin da yake fadi ba wasa sa kusan sa wasa wai kai ma tambakar ka fada ba amma da ka kiyaye ba ki ban ka tsaya ki ba halin ka tsaya ba haka ke Ibrahim ya faɗi a cikin matsayin manzo Allah sai baki ka dinke shi ka tsaya a wurin ka shuru da tsaya da dakata sunan wani hungawa a kan dakata saboda mai saboda akwai wasu mutane cikin birane wanda ba a shiga wucewa kawai a cikin ruwa ne tana tafiya cikin jirgin ruwa can sakiyar ruwa za su tube kaya saukar sauka dama wajen kiri yana nan kwana uku yana yawa yana da haka Allah ka ba ni wani gudu tafiya da ta rufe ba ta ga in ka cikin ruwa ka sama
rana ce da dama ma abinci rana ba rana ce kawai sai yanzu kifi ya lashe ka saboda haka shi gaba gaban da Allah ku zamna nan da ribani na yan gaba gaban ku zamna na yan gaba gaba da neman soyayya ku zamna na yan gaba gaba amma ba dole ba ne ko jinjewa a masana shi da fahimta ne ne shehu yake yadda muka ganci haka za mu rayu haka za mu mutu mu bar shi haka ba za mu taba fahimta abinda shehu yake gurgudi haka za mu tsira kuma za mu samu biyan bukata duk abin da a ga wasu mutane duk da yin shehu Ibrahim shehu yana magana da Allah kuma ku zamna mana kowa yadda zai yi yayi jama'a kan ku ce da samu jama'a wani ku zauna duk da shi kowa yadda ya yi yayi babu kalma mai ɗanɗana mai girma Qur'ani da kiwon Ahad. Allah, Qul huwallahu Qul huwallahu Ahad. Ahad. Musamman Ahad.
ahad mutum ɗaya ahad mutum biyu ahad jama'a mu dukkanmu ahad na mata ahad ya nisa annabi lastunna ka ahad ahad macina sunanta ahad jama'a maza ahad هو الله احد وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد ya roba ko wani saurayi ko wani tsoho saboda ne yana rufe inda yake rufe kansu Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah manzon Allah ya cire wani abu mai zafi a ciki ya hura masa shi kamar yadda uwa take hura ɗanta ne mai zafi har ta yi sanyi sannan ta samu ɗanta a bakin ta ba zai cuce su ba to saboda haka shi diwani wani abu ne wanda yake yamma ne da kuma arziki daga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma fassaransa kala uku ne fassara irin na malamai wanda suke mana awal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa ranan bihi mutayyama ya fassara mana duk yadda kuke jin a larabci a zahirance da kuma fassara wanda muke yi cikin gida in muka zauna mu kadai wanda babu mahdubai domin mahdubai na yan tarikan tijjaniya ila sun fi tsaya sun fi shaidanci a kan mutunan izala saboda duk wani abu wanda yake cikin tarikan tijjaniya da faila mahdubai a cikin su suke fito da matsalan alkaula ke sashe